abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da suka bar kan dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni duk da saboda nagartattu ne Allah bai halicci wasu ba bayan annabawa Allah da manzanni masu tsafta masu kirki masu albarka wanda Allah yake so kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam amma duk da haka da suka bar Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytan bi ba'di ma kasabu shaytan ne ya zamar da su saboda wani dan bangaren abin da suka aikata amma da aka gama ba a fita daga sura ba sai da Allah subhanahu wataala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mishi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri kai laifin da suka yi maka ka yafe musu laifin da suka yi ma Allah kuma nema masu gafara Allah sannan kuma har yanzu ba abin watsarwa bane ba wa shawirhum fil amri har yanzu abokanka ne har yanzu jama'arka ne har yanzu